Matan zamani, zamani, matan zamani, matan zamani, zamani, matan zamani, komai da lokaci. Duniya labari ce, matan zamani, ku canza halaye. In yau ku ne, wata ran ba ku ne ba. Ya tabari yau Yauwa baby na zaɓi mu zo wajen nan da ke saboda muhimmancin maganar da zamu yi da ke. Wow baby, wajen yayi kyau sosai. To amma kafin nan dai bari mu dan fara da wannan saboda mu samu nutsuwa ko? A'a kake damu ba cikin wanda kanki ba. Ai ni zan ɗibo baki shi a baki. Matan zamani, zamani, matan zamani, matan zamani, zamani, matan zamani. Samira, zuciyata ta ɗaya tana ƙaunar ki, kuma ban ji zan iya daina son ki ba a tsawon rayuwata. Gaskiya ne duka na daɗe ina tausaya maka duba da kalan ɗawainiyar da kake yi da ni. To idan har kin amince zan aure ki. Nuna aure kuma? Sosai kuwa. Bai isa ba aure na ba wannan magana aure kishiya. Lafiya me ya faru? Me ka gani? Na shi kuma kina barci na kina cewa wallahi bai isa ba wallahi bai isa ba. Gaskiya ne? To ina gare mafarki ne ban san na faɗa ba. Okay to shikenan. Tashi ki kawo abinci na da fatan ya zama ready. Ai ka sa I'm not a lazy. Inda akan ka ne hidima ai yanzu na fara. Tina wai ka san abin da Samira ta yi min a gaban wancan tsamin Nura kuwa? Ai wallahi sai karban tona ba. Ka daga ka kware wurin yau da riƙe mata ne. To ni dai yanzu ba wannan ƙwarewa tambaye ka ba me shawara? Shawara na kira ka bani ba wani me ba kawai ka ga. Shawaran nan baka aiki ne kawai. To yanzu ni dai na zo gurin ka ne in samu mafita ni me mafita ko gaskiya ina son yarinyar nan fa to. Ni abu ne mai kyau kenan. Ku ga gayan ne ya raina mana yau fa wai waye ba yaro bane makashin maza ne yanzu ya wulla ka kiyama. Uga ya kamata ko kolo shi a waya ko tela mai ayi ko ba haka ba. Na ta kiran shi a waya baya dagawa ne lambobin shi ba su cika tafiya ba zan ƙara taba shi ko zai yi. Ai shikenan sai ka sha mai gida. Hello Oga. Yan tsutsuwan nan da ka ba da kiwo wani ya zo ya yi wonin a kanta. To me yake cewa? Ba karamin kwaro ba ne mugun makashi ne. Dare nawa? Kanin faya ne wannan yaron da ka wona shi. Ba da Allah. To ga nan dai. To shikenan sai ka shigo Oga a wuce haka nan. Maganganun ka sai ruwa sai iska sai ko abin da baya motsi. Ka tafi dai Oga. Allah ya kare. Shikenan ba damuwa. Barkan ki dai Rahama daga ina? Daga gida nake wallahi. To lafiya dai ko? A lafiya lau wallahi na zo kawai. Rahama ke kin cika naci wai ni kadai namiji a duniya dan Allah na ce ki rabu da ni ba na yi akwai wanda nake so. Haba. Ba Faisal ya zaka ga. A'a ya isa kar ki zo ki tara min jama'a ki yi hakuri je ki gida zan zo je ki gida kawai zan zo.
Nafisa kin bar ni cikin damuwa. Na yi ta zaman jiran ki in ji sakamakon wannan abin da na gaya miki. Shiru har yanzu. Wallahi ƙawata na je da inda ya kamata in nemo shi gashi har yanzu ba labari ga nan bobin wayan shi duka baya tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa na shiga uku saboda idan su umma suka san wannan magana ni wallahi ban ma san yanda zan yi ba. Kai ki damu ƙawata insha Allah da inda ya kamata za a nemo shi kuma zan san mai duk abin da ke faruwa. Nafisa dan Allah ki taimake ni. To ƙawata ki haƙuri ki dinga samu kanki damu. To shi kenan na gode sosai. Matan zamani, zamani, matan zamani. Mara kunya ogan naka. Kai Allah shi kare ka bani ajiyar ka ne? Ko da rashin kunya. Kada kai ma rashin kunya. Yanzu nan na so shoke ka tambaya kanke. Ina mara kunya ogan nan naka laba. Ba shi a gari. To ina so dan gaya maka. Idan ka gan shi ka gaya mai. Wahai ne shi ta kiyaye rama. Ka ji ko?